to yanzu idan aka je aka taro su suka zo mu muka zo daga yau ku sai ku sai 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 daga yau muna sarar gwa da kowa bam yarda malamin mu yi muqabala da kowa ba bazai ba da mu za a yi idan kuma farcin malamin mu ya samu susa na rantsa da zatin Allah ba za mu yarda muna sanarwa idan farcin malam ba da tuntube ba daga Allah tuntube daga Allah ba ya samu tuntube daga wani dan adam billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu yarda ba muna isar da wannan sakon kunnan duk wanda yake da hankali in mai hankali ne ya dauka in ba ya da hankali ya kiyaye rigima da mu ba ta da dadi domin billahi allazi la ilaha illa huwa mun yarda mu mutu akan wannan da'awar ya Allah dan izzarka dan buwayarka dan sunayenka tsarkaka ka kashe mu akan wannan karka kyale mu ka sa akan wannan da'awar zamu kuma kiran da muke yi shine dan halakka fasa wallahi alazim wallahi alazim mun san ta fuskar ilimi ba za iya kada malam ba amma abinda muke gudu shine kada wani yayi malamin mu tarko ajiya na kira shi a waya nace malam zan taho a daren yau gurin ka tun ajiya kenan yace malam adam kai hakuri kar ka zo nace malam wallahi tallahi bi ba wani police da ya kira ni ubangiji ne kawai ya sa min a rai nace mutanen nan wulakanta ka suke so su haka na gaya maka nace so suke su tozarta ka ka ji amsa daga bakinsa to da haka abinda zamu yi shine malaman mu ba ababen wasa bane kuma wannan wasiya ce muka barwa duk wanda yake bauchi ya sa ido akan malam ya dinga kula da motsin malam su kuma yan dariƙa su gane wani abu guda daya ita gwamnati da kuke gani mafiya yawa yau gare ka ne gobe da yan uga dan uwanka kuma su tilkai ayyamu ne nu da wuli halin nas sannan kulillahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha sannan su sani su sani mu fa da a tauhidin nan da muke wallahu ghalibun ala amri wallahu ghalibun ala amri Allah ne yake shiga lallamarin mu annabi muhammad da mu da Allah ne yake ba mu kariya innaka fainakal mustahzi'in wallahu ya'sibuka minan nas wama arsalnaka illa shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah mu fa duk abin da muke da'awa muke zuwa ga Allah da haka kar wanda ya sake taba malam ko ya ci mutuncin malam na rantsi da Allah rigimar addini ce kawai za ta barke wacce babu ranar da za a toshe ta